shine gaba. Mu da Allah mu ne gaba. Ja gaba shine gaba. Bola Ahmad Tinubu. Ja gaba shi. TikTok video short video. A short video aka yi TikTok. Kaga dama daga can gun hannun gun gidana ne. Da rike na kaga na zo a sa'a ake cewa ko. Kawai kai ba damuwa. Na bar ma kai ko. Da kuma ya shafe ki. All kwana. Ce Jagaba ya karɓi ƙasa. Ai ya mana kai. Jagaba ya karɓi ƙasa. Bola Tinubu. ABC. Kai ku bar masu fushi su yi ta fushi. Ba 'yan sama tajin haushi.